Assalamu alaikum. Sunana Hassana Imam, an fi sani na da Nabila Imam. Ni 'yar jarida ce mai koyon aikin na jarida kuma 'yar gwagwarmaya ce a fanni daban-daban. So alhamdulillah ina matuƙar farin ciki da ƙaruwar shekaruna, a wani ɓangare kuma ina ɗan baƙin ciki na raguwar shekaruna. Ina fatan alkhairi akan kaina. Akwai nasarori sosai da na samu a rayuwata. Na samu nasarori da dama, wasu in na kalle su ina jin daɗi, musamman zama da mutane da nai daban-daban. Wasu na ƙaru da su, wasu sun ƙaru da ni. To akwai ta, amma a yanzu dai nasarar da nake jin daɗin samun ta. Ƙara son zama cikakkiyar 'yar jarida. Gaskiya ina alfahari da jarida kuma ina jin daɗin sa, musamman tura majalisar da ake yi. Ina jin daɗi a nan, ina ƙara sanin menene shi kanshi aikin jarida. Na samu ƙalubale da dama, kuma ba zan iya manta shekara ta 2017 ba. Idan na tuna wannan rana ina dan jin bakin ciki, amma daga wannan kuma ina kasancewa mai farin ciki saboda ci gaba da na samu a ragowar ranaku. So ina son kai mataki mai zurfi a aikin jarida. Ina son ma nan gaba Allah ya cika mini burina na tafi gaba da BBC, je ma in yi hira da shugaban ƙasar Amurka. A 'yan jaridu da na sani, gaskiya ina jin daɗin ganin labarin Zainab Badawi ta BBC London, da ina jin daɗin ganin Jamila Tangaza, duk da ita ma 'yar Kano ce kuma 'yar ƙasarmu ce. Ina jin daɗin ganin yadda take bunƙasa harkar ta jarida da ƙwarewarta. Ina son fi su ma insha Allah. Ina so wata rana a ce ina da gidan TV da rediyo, kuma in yi ma'aikata sosai. Ina son Allah ya cika min wannan burina. Ina son harkar siyasa sosai, kuma ina fatan zama gwamnan jihar Kano nan gaba idan an bawa mata dama su tsaya takara. Ina da burin zama gwamnan jihar Kano, insha Allah sai na yi mukami mai girma a Kano da Najeriya baki daya. Sakona ga matasa ne mu tashi tsaye, mu dogara da kanmu, mu amfani rayuwar mutum kan lokacin mai zo ya goye mana. Ina alfahari da matashin da ya san zafin nema kuma ya san kishin kansa. Ina bakin cikin ganin matashin da yake shaye-shaye ko matashin da take shaye-shaye. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ina farin ciki da zagayowar watan haihuwa na. Na gode sosai, na samu sakonni daga gurare daban-daban.